kawai zaka nema dan uwa ka daina saurin inzali. Da zaran ka kusanci iyali kana saurin inzali, malam ka tsaya ka saurari bidiyon nan. Hajiya in mijinki bai ga bidiyon nan ba da kin gani imai sharing ya gani. Ya dawo da coke din nan gida ya samu farin ciki, ki samu farin ciki. Yan uwa masoya manzo Allah, ayi sharing, ayi liking, ayi wa Annabi salati a comment. Ka'ida duk wanda zai dau sirrin nan, na faɗa sai yayi sharing, yayi wa Annabi salati a comment ya dauka. Ka cire kyashi da hasara kai sharing, kai following in baka yi ba kai liking. Dan uwa wannan sirri babu ko sisinka in ka tashi dawowa gida. Da ka je kasuwa in ka ga bidiyon nan, ka sayi namijin goro. Namijin goro za ka saya guda ɗaya, ɗan uwa ka same shi mai girma, ka guggutsura shi ka sayi coke ɗin nan, don Allah ka zuba a ciki, ka ajiye shi in ka tashi dawowa gida, ko ka bayar a mai shago ya sama mai sanyi ake nema kamar haka. Ka zuba goron a ciki, ɗan uwa ba cinye goron ake ba. Na ga mutum 12,000 a comment suna magana ba fa cinyewa ake ba fiffikan goron, watsar da shi za ka yi. Dan uwa ruwan kawai ake so ka shanye na coke din nan. Wallahi in dai ya samu tsawon minti 30 ka sha, alfarman manzon Allah ranan zaka faranta wa uwar gida. Ranan zaka ji ana baban wance, in kai ba alhaji bane zaka ji ana alhaji wane, ana ririta ka, ana tarereyan ka, ana girmama ka, ana maka biyayya tsuguna ana gaishe ka. Yan uwa daga ranan in Allah ya so da zaka ga ƴaƴanka sun canja maka gaisuwa saboda mahaifiyarsu ta canja. Idan bata canja ba haka za ta tafiya. Wallahi wannan sirri yana yi, wannan sirri yana yi. Ai sharing, babu bata lokaci, ku tutura al'umma annabi. Maza da yawa suna da wannan matsala, in kai baka da shi wani yana da shi, gabansa yana kankancewa, malam ba shi da karfin al'aura, malam baya biyan bukata, da zaran ya je ya samu iyali minti ɗaya ya koma gefe ya kwanta. Wallahi kai ba namiji bane, ka zama namijin gaske, ka zama gwarzo. Bayan sati biyu annabi ya ce kowa ya rinka sabis saboda lafiyanka. Yan uwa wannan sirri na ba da shi saboda karanta Annabi Muhammadu. ‘Yan kasuwa albishirinku, na yi hayakin da alfarman manzon Allah, ba hayakin yake ba, Allah yake taimakawa. In ka turara hannunka da fiskanka yayin da zaka fita kasuwa, wallahi jama'a sai ka rasa da zaka yi. In dai kana buƙatan jama'a, farin jini da ɗaukaka, aure ya gagara, ku nemi namban nan ku yi magana, wallahi in kika samu hayakin da ke huta. Farin jinin aure zai samu, ɗaukaka zai samu, fatahi zai samu, in dai jama'a ne mutum yake nema, wallahi kana magidanci, ma'ana kana fita nema, ko kuma kai ɗan kasuwa ne, wallahi kar ka yi wasa wannan hayaki ya wuce maka. Yan uwa sabulun jalabi da fatayi, ayi dafa'i, ayi wa iyalai da ƴaƴa da mata. Wallahi malam banda ɗan adam sai ta Allah ta yi. Don neman ƙarin bayani 081 40 41 72 51 ko kuma 080 32 22 22 02 voice ko kira ku kira manaja kai tsaye.